Ko zuwa asibitin nan da muka yi, guba na samu na abinci domin mu sha mu mutu gaba ɗaya saboda ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ashe zuwan da muka yi sanadiyan da zan ƙara ganin ka kenan. Domin dama na riga na tabbata ba za ka taɓa tafiya ka bar ni ba. Ni wannan ba matsala ta bace, ba ta shafe ni ba ko ta ina. Malam, da Allah ka ɗauke ta ku tafi tunda tana kirana da sunan wani da ta ce ba ma ya raye, bayan kuma ni ni a raye. Rima, ina kika shiga? Ni na san babu inda za ki je da ya wuce, domin a nan kifin yake, shi sa kika baza komai. Ko kin yi zaton da wasa nake da na ce zan taimaka miki domin cikar burinki? La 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 la.